assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu takaitacciyar nasiha ce tare da jan kunne zuwa ga shahararren ɗan wasan Hausan nan, mawaƙin nan wanda ake kira da suna Ado Gwanja, wanda ya yi wasu kalamai marasa daɗi waɗanda suke cika baki, waɗanda sun cancanci a ce hankula na dukkan masu imani da suka saurari waɗannan kalaman sun tashi, sun cancanci malamai su yi magana tare da martani ga wanda ya waɗannan kalamai. Ma kuma har izuwa yanzu duba da yanayin maganar bata bazu ba a yi magana akan kalaman da ya furta ba. A wata zantawa da 'yan jaridu suka yi da shi, ya furta cewar, ya bayyana musu cewar maganganunsu sun fi tasiri sama da ainihin wato ko maganganun malamai. Wato saƙonsu yana saurin zuwa idan suka saki sama da maganganun malamai. Babu shakka wannan kalmar da ya faɗa izgili ne ga malaman addini. Abin da ya kamata mu yi masa tambaya a nan shine, shin waɗanne maganganu ne nasu suka fi tasiri ga al'umma, suka fi saurin zuwa ga al'umma? Abin da ya shafi koyar da sallah, azumi, zakka, addinin Allah, 'yan wasan Hausa ko mawaƙa suke koya mutane? Wa'azi da nasiha ga abin da zai gyara duniyar mutum da lahirarsa? Sanin halal da haram shine abin da 'yan wasan Hausa in suka isarwa da al'umma saƙonsu ya fi tasiri, ya fi saurin zuwa sama da na malamai? Ko kuwa a shaƙiyanci da fitsara da abin da zai rusa gami da lalata al'umma, ya shagaltar da mutane daga abin da Allah ya halicce su domin sa, wato ibada da tanadi domin ranar gobe alkiyama? Babu shakka na biyun shi, idan wannan mai maganar yana da hankali, bai kamata ma ya alakanta maganar da ya faɗa, wato irin abubuwan da suke, yadda yake saurin saƙonsa yake saurin zuwa ko yake tasiri ga mabiyansu, da irin saƙo na malamai yadda yake saurin zuwa ga muminai masu imani ba. Abinda wannan bawan Allah bai sani ba shine, kowa yana da runduna. Manzon Allah yana da tasa rundunar, shedan yana da tasa rundunar. Rundunar shedan su ne mawaka da makaɗa da dukkan waɗanda yan kanzaginsu ne suke bin su. Rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne muminai masu imani waɗanda suke neman yardar Allah, su ma tawaga ce daban. Babu shakka duk lokacin da mawaka da makaɗa da 'yan wasa suka faɗi wata magana, tabbas wannan maganar da imaninsu yake da rauni, wanda suka tozartar da rayuwarsu ta duniya wajen shagala daga fala, ba su karar da rayuwarsu wajen yin abin da Allah subhanahu wata'ala zai da su ba. Amma kuwa in abin da ya shafi imani da tsoron Allah da ranar lahira ne, babu shakka ba fagenku bane, ba aikinku bane. Idan kuma abin da ya shafi isar da sako ne, kowanne a nashi manhajin, yan mabiya shedan su isar da sako ga rundunar iblis, babu shakka dama ai Allah ya nuna mana, wala in tudi akthara man fil ardi la yudillunaka an sabilillah. Da zaka bi mafi yawan wanda ke duniya, da sun batar da kai daga hanyar Allah. Mafi yawan mutanen duniya kafirai ne, mafi yawan mutanen duniya fasikai ne. A duniya yanzu za ka ga addinin musulunci, in ka kwatanta addinai, ka haɗe addinai gaba ɗaya, musulmai ba su da yawa, kuma kullun addinin musulunci shi ake yaƙa ta ko'ina, ana zub da jinanan al'ummar musulmai. Kaga yawan kafirai da yawan mabiyansu, wannan ba zai sa ya zamanto cewa sun fi gaskiya ko sun fi tasiri a cikin al'umma ba. A'a, ai hanyar iblis ce dama. Kuma manzon Allah ya ce me, huffatil jannatu bil makarih wa huffatil naru bil shahawat. An kewaye aljanna da abubuwan da rai baya so, wuta an kewaye ta da abubuwan da rai ke so. Haka ɗabi'ar duniyar take tun da aka halicci duniya har zuwa yau. Hanyar shedan ta fi samun mabiya domin tabbatar da faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa laqad zara'na li jahannama kathiran minan nas. Mun tanadi mafi yawa daga mutane da aljanu don su zama makamashin wutar jahannama. To wannan ayar ta Allah ita ce take jan da yawa daga cikin mutane suke tasirantuwa da maganganunku sama da yadda suke bin malamai suke tasirantuwa da maganganunsu. Amma malamai masu cewa a yi abin da Allah ke so, a bar abin da Allah baya so, masu koyar da sallah, masu koyar da azumi, masu koyar da tsarki, waɗanda in an yi ɓanna a ban ƙasa za su tsoratar, su faɗi hatsarinta, su kira mutane zuwa ga Allah,
babu shakka ba daidai bane ba wani mawaki ya rika kwatanta irin kalamansa kazamai da lafazansa munana da maganganun malamai masu gyaran zuciya masu kira zuwa ga Allah subhanahu wataala sai dai idan hanyar